J Sharif on the beat. يا معزمة سيدة مكرمة كونك نكي المنزل أعلى يا معزمة سيدة مكرمة كونك نكي المنزل أعلى يا عدن kiran makira rabbun Allah kai ke daɗa bani inda zana kulla gani na kasu da kaina ina ƙara maula inda za ka daɗan dan manzan Allah ya Allah salatin alfarma ka daɗa mai alfarma mai mukamul a'ala shugaban al'umma sayyadi mukammali shakira sha nema ka samun da sahabbai da sharifai ahalillah kaiwa sai an ji ta sannu kofar bata buduwa ko an ganta da ainu sai da kai aliyu da kai ne za mu sanu babul ilmu ka cika mu da shi dan Allah ya Ali ya Ali ku akwai daɗi ya zarce maɗi ƙaunar ku tana sa iniji ya ƙara faɗi mahaifa ga rasulallah san ku nai tanadi na rike ku abin ruku har zuwa gun Allah Assalamu alaiki sayyada shugaba kike assalamu alaiki wahida ai daban kike assalamu alaiki arifa hasana kike assalamu alaiki ka'ima kaunar ki nake assalamu ala mahbuba sajida kike assalamu ala sadika da gaskiya kike assalamu ala salima latifa kike assalamu ala razika arziki kike kiban yawan abin da ko gani bai iya kalla nana ya umma kaunar ki nake yi ba kaunar wasa ba jinki nake rai ba da jin ra'ayi ba menene to mai yasa ni ban ce ba kawai kaunar ki nake tun a azal ya batula ya umma ya mama Allah ne ya da sansanki ya ba zan furta ba kuma ko na yi shirin ba zai bari ni ba soyayyar ka zuciya ba za ta buya ba dai rabu ya bayar amanta sai an kulla ya nana ya nana da kaunar da ake sanki na rahima ita ce ta karfafe ni na jinuwa ta lema mai inuwa mai sanyi cikin tabara ma na samu tabaraki cikin halarar nurillah na gode ya annabi kaunar ki arziki ce har a wajen Allah kaunar ki kaunar
Allah har manzan Allah, a akasin hakan mutum yakan kwan matsala. Kaunar kyake da gaske a sadu da Allah, ya nana ya umma. Komai girma da kimar dan adam yake, ga yawan ibadu amma bai so gake. Ko dan wane ne tabbasai yara tattake, da ku ne ake samun rama ta gun Allah. Ya nana ku ne kofar Allah, mama. Ai ku ne ramar umma ba waninku ba, ku ne amincin bayi ba iya mutum ba. Dukan halittar Allah ban cire da baba, ko mala'iku saboda ku ne suka shilla. Nana aikin ku suke, mala'iku ma aikinku suke yi, suka yi su kawo su ce ya za a yi. Abinda kuke so kawai hakan za a yi, kulawar ku da koman ku kawai na ga Allah. Mama na yi daban, da na ji an kira ki yanayi nake shiga, take na manta kaina ruhi yayi ta fuzga. Tamkar zana dawo wajen kuɗin bari yanga, kawai sai na ji tabbaci na ya samu Allah. Na gode ya nana. Shakuwa da ke umma na azurta, soyayyar ki da kaunar ki sun fi in furta. Da an ce Fatima ke nake jibinta, ke nake kawowa alai ya mujammala. Komai na gode, cikakkiya kwarai kin cika baki da aibu, yardacciya ta Allah a zahiri da gaibu. Amintacciya kina ɗauke hijabu, ki da ɗan kusancin kurai ma na yi maula. Dan Allah ya nana, ban san da me za a je wa Allah ba in ba ku. Idan kika haska ni ta ya zan shiga uku, ki saya mun da tsayawar ku kar na ji shakku. A komai da komai kar da na sha wahala, ki mun naizara ya nana. Sannu fadila girman ki ya fi tunani, sannu azima kina daɗa burge ni. Sannu nazifa cikar kina ta sumani, sannu sannu ki cikar ado da jamala. Kyakkyawa annabi, abinda ban zato baki bani kan na farka, abinda ban gano ba kya suka mun inga. A abinda bani da karfi ki sayan kar na waiga, kuma ki cewa abba abu dan babbar daula. Mun fatari na ku, komai kika so yana yi kan ki furta, ki ayyana yake muki kin keɓanta. Na faɗi ma kisa na ƙara suturta, karafi ni komai
domin rasulallah ya nana ba dan ni ba. Kalbin nabi fi daki walidina, ruhi wa jasadi sirrin nabina, ni Muhammadu dallo ki kara banko ta ina, kada a fina a sanku har abada na yi maula ya nana tabbatar ku. Nishaɗin da nake yi a farko da ƙarshe na ji na yi salati ga sanadin zance na, mayin zunubi makankarar zunubaina, salatu wassalam alaika ya kanzullah. Nake